wanda baya son kuɗi shine ma'auni farko da zaki iya sa a gaba. Kuma Tinubu shekararsa nawa? Ai yanzu abin da yake so tarihi. Ya ajiye tarihi, kuma wallahi 'yan Najeriya ina kiran ku gwada Tinubu, ku zaɓi Tinubu. Najeriya za ta sha ruwa, azumi ake gagarumi wallahi a Najeriya. An ɗau azumi ɗore har yanzu magariban nan ta shige ba a sha ruwa ba. A ɗau Tinubu mutane su shan ruwa mai kyan gaske. Tinubu zai kai Najeriya inda ake so wallahi. Wannan ina gaya in Najeriya ku gwada. Yaya kun gwada abubuwa duk ba ku ga mai kyau ba, sannan za ku zo ku ce ana ta muku ƙarya da rashin lafiya. Tinubu baya da lafiya. To waye ke da lafiya? Buhari rashin lafiyar da Buhari yi duk Najeriya ba wanda ya taɓa yin irinta. Duka shekararsa ɗaya Buhari bai san a inda yake ba. Duniya yake ko lahira. Kowa ya ɗauka Buhari ba zai ƙara ci gaba da mulki ba. Har 'yan arewa sun fara zuwa wurin Sumbajo neman a ɗauke su mataimakan shugaban ƙasa. Sun kai takardunsu. Sumbajo ya ce ni ba zan yadda ba, sai in ya mutu ma ba zan ci amanarsa ba. Buhari ya warke, sai da Buhari ya warke ya ƙarasa mulkinsa, kuma ya sake tsayawa, ya sake ci. Yanzu da wani tsarin mulki ya ba dama Buhari zai sake tsayawa. Ya sake ɗora billahi lazi inda akwai yanzu. Shekaru? Shine da shekarun da lafiyar. Wannan gaya miki cewa ba uzuri ba ne rashin lafiya. Da rashin lafiya wani abu ce, da Buhari bai ci gaba da mulki har ya ƙara tsaya ci zaɓe ba. Me yasa ba a ce gashi tsoho, gashi bai da lafiya a warke, amma haka muka da ya ƙarasa. Yanzu wannan uzuri ne a ce mana wani tunin bai da lafiya? To waye ma ke da lafiya? Waye? To amma kuma har suka zo suna mai shan wai sai a nuno ruwa ya zo na ruwa a ce Tinubu ya fitsari. Ka in ba ka fitsari ba sai ka je asibiti ba. Ka yin fitsari ka ga in ba je an sa ma roba ba, ka rika zubar da fitsari. Me haɗa wannan sharrin siyasa? Siyasa ma sai an haɗa ta da cuta. Tirik za ki ji Salamatu. Tirik yaudara ta kyamara. Yanzu in na ga dama sai in jika miki riga nan ba ruwa bane. Ya kyamara tirik. Yaudarar kyamara. Yanzu na ga dama sai a kwana rigar ki jini ba jini ba ne. Kin gani? Ƙarya ne. A ɗauko a wani circular dan kawai ɗan kwankwasiya da makiyan Tinubu da makiyan Najeriya. Me ka kuma ɗan kwankwasiya cikin wannan? Ai da sharrin da su ake wallahi. Sai a ɗauko sai a ɗauko circular ya ce kaga ya zauna ya fitsari. Dan Allah, dan girman Allah. Idan akwai wannan larura a wurin Tinubu, duk hikimar duniyar nan ba za a hana shi wannan ba. To an ce shi kansa Buhari ma ba a sabansa aka mika masa ba. To Buhari Allah ne? An ce shi ma kansa ba a saboda shi ma magana tsufar da girman alal misali ya duba abubuwa da dama. Shi ma Buhari aka ce ala tilas aka yo. Shi ma Buhari tsoho ne. Shi ma lokacin da aka ba Buhari duk manyan ƙasar